alaikum. To a wannan bidiyon mun zo muku da wata hanya ne wadda in BBN ɗinka ta ɓace wadda za ka gano ta. To kan mu shiga cikin bidiyon, kar ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗora sabon bidiyo zai zama kai tsaye. Da Allah in bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like, sannan ka share domin sauran wasu amfana. Mu shiga cikin bidiyon. To da fara za ka zo ka shiga cikin dala ɗinka, za ka sa *565* sai ka sa 0 sai ka sa hash. To waɗannan code ɗin in dai kana da BBN ta ɓace, to waɗannan code ɗin da su ne za ka gano BBN ɗinka. Code ɗin nan suna da mugun amfani. Bara ku gani, bara in pressing 1. Kun ga nan banda VPN ga nan. Sorry, your phone number is not enrolled on the BBN platform. Please contact your bank for further assistance. To za ku ga *565*0#. Bara in kira sun tuka gani. Nan kuma kun gani ga nan your BBN is 2272 1359 23. Sorry, boy item from any bank there. Ga nan za ka sa *565*4*, sai ka sa amount, sai ka sa hash. Da kai haka za ka sai kati ne daga wani bankin. To duka nan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon nan. Zan sake tuna muku kuma ce sabon shigowa wannan channel ɗin, ya danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗora sabon bidiyo zai zama kai tsaye. Da Allah kar ka mance in bidiyon nan ya ma kyau, ka diba da a ƙasa daga farko za ka ga inda ka sa like, ka danna mana like. Mun gode.